haka ne kaga kai ba kai dan sai shaka kai ina zuwa ga kina ce kai ba zan gaya ma magana ba bayan kashe shi ba to ba zan gaya ma magana kai kashe ka dawo daga nan ka daga nan ban gane ba kai jakata fa nake nema kawai ina kake neman jakata wannan gurin nan zaka zo ka ce zaka bude mana ido ne mai gida dan fa kana magana in ka samu ne ka je ka kyale ni da shi ne ji me ya kawo shi ku kyale shi dan Allah ku dina kula shi kai idan fa hauka kake ji nan gun da kake ganin mu mun fika da tun kwakwalwa kana ganin mu a nan gurin ka san ba haka muke ba ku na rantse da sarkin da ya halicci annabi Muhammadu in sama da ƙasa ce za ta haɗe billahi likotar ta sai an fito mun da jakata an yi sare nan hankali kai nemo kalar da wanda za a latsa ko a raina wa hankali ba jakakka ba ta nan guji malam jalla juya ka tafi dal kai ni za a mayar baya rubot za a samu da farisi suna dalar farisi suna gadarar da kudaden a rainin hankali in an isa jahimu ko lazza ta ci ni wai kai waye ce ma jakakka tana nan ina da wani sirri na daban idan na buga shi ina iya ganewa don haka ina da confirm din tana nan gurin buga mu gani ka buga mu gani wallahi ba a isa a raina mun hankali ba ni ina da yadda zan yi me abin da zan yi ba za ka gani kai dalla saurara ashe ma dan tsibbi ne kai zaka dallata shi dalla abin da yafi tsibbi kai idan bakwai na rantse da sarkin da ya halicci annabi Muhammad jika ta nan wai duk duniya za ta hadu in akwai mahalukin da ya isa in ba gurin nan ba jakan nan jahimu lazza sakara ta cini ƙarya ne anan kaga jakata kware kuwa anan gurin na gani fita daga gidan ina zuwa fita daga gidan na kina fita ban gada ba babu shi dan ba a haife shi ba na fi kawuka zan nuna ma rashin mutunci ba ruwa na dawo kanka dole sai kashe ka ba Allah ya tsine duk duniya ban ganshi ba ba za ka fita ba ni ina ga ma ban ganshi ba wani da duk duniya idan ka haifi ka jira ni na dawo ka jira ni ina zuwa kai kiya yake sha in ba bindiga zai dauko ya harbe ka ba Allah ya tsine karba aleci kan ma ya fita ya tsaya kai aleci taimake ka kira sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi nabi ba da a jira ni kwana daya biyu zan dawo na rantse da Allah sai dai uwar watsin da za a yi kaga wani mahaukaci ina yake ya wani ya zuba ai ta neman giya kake sha bindiga ka dauko giya la ilaha illallah kawo su miko kai kanka taba mun kudi ne ba su ka hado musu dai idan ka taba na rantsi da Allah sai na ci uwa shi ina kallon ka sa aljihu ka kasu nan ka kawo su nan gurin baka san rashin imani na ba idan bayana kashe ka ba kawo su zo ka zuba tabbatar ka isan wani ne billahi lazi la ilaha illa huwa sai nayi abin da ko kashe na akai ba a wuce ba ni za a raina wayo